yanzu Nasir ni za ka yi haka na gama yarda da kai na gama baka da amana na yarda da kai amma ni za ka yi haka ka kuntata mani. Dakata, ni ban yi haka ne don ne da ki ba. Na yi haka ne don samarwa kaina maslaha da kuma tabbatarwa da kaina farin ciki mai dorewa. Me kake nufi? Kana nufin bana kula da kai bana baka farin ciki? Lallai ma dama an dade ana faɗa mun cewar namiji ba dan goyon baya bane. Ai yau na yarda. Gashi na gani. Wannan maganar take babu adalci a cikinta. Maza fa gaba ɗaya kika ce. Ni fa na fara tunanin kawai haƙura zan yi da yarinyar nan. Saboda ba zan iya jure irin abubuwan da take yi ba. Cire ta daga zuciyarka abu ne mai wahala. Shawarar da na baka tun farko shine abin da ya kamata kai. Baka ganin wannan cin amana ne? Ina haka ba cin amana bane ba. Dama Fatima haka maza suke kaman kumfa suke lokacin da kai kokarin ka ga ka kama ɗaya sai ka ga duka sun baje